أجمعين. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت فاطر السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق وقولك الحق ووعدك الحق ولقاؤك الحق والجنة حق والنار حق والنبيون حق والساعة حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس دونك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الطاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. تؤتي الملك من تشاء وتنزق الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولد الليل في النهار وتولد النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، يا فاطر السماوات والأرض، يا عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dangin godiya ya tabbata zuwa ga sarki Allah Ubangijin sarauta, sira da aminci Allah ya tabbata a bisa ga manzon sira manzon rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah ne manzon Allah ne, yazo da sakon Allah. Babu abin da yake zai kai mu aljanna, wannan manzo sai da ya nuna mana. Babu abin da zai nisantar da mu ga barin aljanna sai da ya muna sawa, ya hore mu nisanta ga barin wa'annan ababi baki daya. Bayin Allah da muke saurara a sassan duniya baki daya, murya kenan na Darul Hadith da ke kawo muku a gidan radio mai suna Alpha Radio 104.9. kamar yadda muka sani, yau hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barin sa Makka zuwa Madina. Yau muna cikin watan Shawwal. Shawwal yana da kwana 10, shekaru 1441, ya dace da aiwa Annabi Isa dan Maryam. Yau June yana da kwana 2, shekaru 2020. Muke haduwa a cikin wanga lokaci za ta kafa mana shaidan kirki ranar tashin alkiyama, kamar rayar da ita akan yi ma Allah biyayya, akan tabbatar da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, kamar yadda muka sani, yau Allah ya kawo mana malam wanda yake mun yi kewansa cikin Ramadan gabaɗaya. Yau ga muna tare da malam a cikin wanga lokaci, zai kawo mana karatun Allah, karatun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wanga lokaci. Shi sa ko ina muke sai mu zauna mu saurari wanga karatu, mu ji mu yi aiki da shi, kuma Allah sa mu ji ta yi tasiri a cikin rayuwar baki daya. Shi sa mun bar mamalan akalin magana. Falyatafaddal wa jazakumullahu khairan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiru wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالاً كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار معاشر الإخوة الكرام إخوتي الأحباء في الله أهل السنة والجماعة أحييكم بتحية الإسلام تحية من عند الله مباركة طيبة تحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala na sheda na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa na sheda na tabbatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawa Allah ne manzonsa ne ina rokon ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yayi sira da aminci ga manzo Allah da iyalin manzo Allah da sahabbai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya ga Allah suka yi da'a sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya ga suka yi kyakkyawan biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam suka yi da'a sune at-ta'ifatul mansura sune al-firqatul najiya sune ahlus sunnah wal jamaa ubangiji Allah nake roko Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna mu yi rayuwar mu ahlus sunnah mutuwa ta kai Allah rokonka muke yi Allah ka kashe mu ahlus sunna ubangiji Allah ka sa maganan karshe da zamu yi mu bar duniya ita ce kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah abai Allah babu shakka ina jin mallam ya riga ya gabatar da wato date da muke ciki wato yau muna cikin watan shawwal kwana nawa kenan kwana 10 kenan bai Allah muna cikin watan shawwal kwana 10 abinda ke da ban mamaki ne cikin watan azumi ko da yaushe in mun kira tarihi in mun ce yau azumi muna kwana daya sai mu ce to in Allah ya maka sauran kwananka 29 ne to yanzu sauran in sauranka kwana 30 ne to yanzu 29 ya dai ya fita sauran 29 muna bayani muna cewa in sauranka 10 ne to yau in dai muna da 20 to ya kare kenan kaza muna ta bayani muna bayani sannu a hankali muna bayani sannu a hankali ashe lokacin da muke bayanin nan babu shakka kuwa waɗansu daga cikin musoran lokuta kadan su bar duniya sauran kadan su bar duniya gashi na mari ya zo ya kai yanzu da mutun ya doki mobile phone din sa in zai ji wani magana saka ji mallam wani ya rasu wance ta rasu ina kuka fito saka ji mun fito makabira ne mu ma za mu kenan da mun kai makabiran mun saya sai ka ji kuna saye sai ka ga waɗansu sun shigo lafiya nan sai mu ce wance kenan kuma lafiya ce mun kawo wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mutuwa al-maut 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 babun wa kullun nas dakhilu mutuwa kofa ne kowa ya shige shi ba wanda bai shiga wannan kofa shi sa bayan Allah yau da karatun mu da muka zo yi mun gama ramadan Allah kurin ya san ibadun da muka gabatar cikin Ramadan ga azumi ga tarawih ga tahajjud ga aikin alkhairi da mutane suka yi dewa mun yi ibadu daban-daban to da yau mun zo mu yi bayani ne abinda in baka yi hankali ba ibadun kwana 30 nan wannan halin nan shi kore ibadun duka gaba daya yau mun zo mu yi bayani kwana 30 da ya wuce yanzu muna bayanin ga wa'isu sun gama sita shawwal in baka yi hankali ba kishin ruwan nan akwai wani hali guda ya rusar da duka gaba daya to amma za mu tashi asuba yaushe aka bugo muna waya
muna dauka lafiya sai aka ce muna Hajiya Maryam ta rasu fikin na ajiye kuma aka bugo mi waya aka ce mi mala Hajiya anti ta rasu wanga kuma ya bugo mi waya wani ya rasu wance ta rasu an rasu bus stop an rasu har yanzu ya zama kaman ma ranar Lahadi ana buki amma mutuwa ne yanzu zamu shigo ga kuma sai gashi nan wani abu aka turo wani bawan Allah wai ya mutu ban sani ba ko bakwai guda ne ko wata guda ne ya mutu yana kwance cikin daki yau aka gano ya mutu yana kwance cikin daki yonga ya mutu ko bakwai ɗaya ne ban gane sosai ba don ban duba ba amma an bada wani sabon lokaci ya mutu yana kwance yanzu aka gane ya mutu shi yasa na zo ne in yi muna wa'azi Allah ya ji kanmu amin ba wanda suka mutu ba mu duka Allah ya ji kanmu domin yanda nake kallon ga kan da safe an je da wani mu haka nake fahimta wani ya tafi cikin mu zai yi ni ne ko ke da ke kallo na ko kai da ke kallo na ko ku da ku sai naga wani ya tafi shi yasa yau zamu yi ma junanmu ta'aziyya ta'aziyyan da zamu yi shine zamu koma cikin alqur'ani mu ji bayanin da Allah ya yi game da mutuwa ubangiji Allah muna roƙonka ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya ka nuna mana kariya ka ba mu ikon nisanta game da barin kariya akwai sura da ubangiji Allah ya bude wannan suran nan gaba da yadda zai bude suran nan ubangiji Allah na ba mu labari cikin wannan suran nan bada a'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور بالمسكة تبارك شي فعل ماضي لا ينصرف يندك كنا تبارك فعل ماضي شي لا ينصرف to da yake ba tafsiri zan yi ba sai mu je inda nake neman mu yi bayani shine Allah na gaya mani da kai da wanda ke saurara mu duk baki daya shi wannan tabarakan nan domin tabaraka ya fito cikin kalma ne albaraka wannan barakan nan duk kowanne alkhairi dukkan wani abin da alkhairi sake dawama to ana kiransa albaraka ubangiji Allah subhanahu wataala ba wanda alkhairi sake dawama yake Allah da Allah ya siffata kansa da wannan abin ya kare sai ya ce muna son mu gane wane ne Allah nan to ga abin da yake so mu gane shi da shi allazi khalaqal mauta wal ayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala yace allazi shine Allah allazi khalaqal maut wanda ya halicci mutuwa ashe mutuwa halittar Allah ne yace ni Allah ni na halicci mutuwa wal ayata na halicci rayuwa al maut shine zaka yi rayuwa ya kai wani lokaci a damke ka a fidda gangan jiki a fidda rai cikin gangan jikin ka ya sauraka mutu kenan wal ayata kai kawo mun ga duka baki da Allah ya ce shi yayi wannan ya halici mutuwa ya halici rayuwa don ni da kai ya gani liyabluwakum liyamtahinakum liyaktabirakum yajarrabani yajarrabaka ya gani tun daga mutuwa yanzu ai mun ji Hajiya Maryam ta rasu ko mun ji ita Hajiya Maryam 30 da wani abu kenan ta rasu Hajiya anti 70 da wani abu kenan ta rasu ga wata kuma 50 ta rasu ga wani 40 ko to Allah na so ya gaya muna shekarun da in kana da 40 ne mai 40 ya mutu in kana 30 mai 30 ya mutu in kana 20 mai 20 ya mutu in kana mai 70 mai 70 ya mutu wato dukkan mu baki da Allah ya ce wannan mutuwan nan yayi mutuwan ne don ni da kai mu yi tunani in an mutu mun gyara aiki ko ba za mu gyara aiki ba mutuwan da aka yi wannan mun gyara aikin ko ba za mu gyara ba yau ga wani abin da nake yi na duba saboda mutuwan nan in bari ko ba zan bari ba ke ma kin duba ki bari ko ba za ki bari ba kawayen Hajiya Maryam wanda ita da su suke rayuwa wani bi ma ta fi ku lafiya amma mala'ika mutuwa ya damkiranta to yanzu mutuwan tan nan Allah na jarraba ku ne ya gani ga ta nan ta rasu to yanzu ku kawayen tan nan wato in dai Hajiya Maryam ta rasu mala'ika mutuwa ya sauko cikin grupin ku nan kenan mutuwa Hajiya Maryam mutuwan fikin ina son ga muku ku abuyoyin ta kawayen tan nan wallahi mala'ika mutuwa ya shigo ne ya shigo cikin ku kuna nan kuna jin dadi ku dai kuna text message kuna abubuwa kuna fira kuna jin dadi shi dauke ta ya gaya muku ku ɗan sa'an tan nan ni mala'ika mutuwa na zo Allah
to sa'an da kuka yi ne shay damke ta ya barku ya gani kun yi sauri sauri ku gyara aiki ko yanzu kuma za yi diban albarka alladhi khalaqa al-maut wal haya liyabluwakum don ya jarrabe mu ayyukum ahsanu amala daga cikin ku wane ne zai fi gyara aikin sa sai Allah ce to bari in ga muku wa huwal azizul ghafur al aziz Allah ya sa aziz cikin wanga ayan ga don ya nuna muna aikin gaba daya wanda yake da iko sa shine Allah ibadun mu sawa'un kai alkhairi ko baka kullu alkhairi ba Allah ya ce ina saman ka amma ka ji kai abinda ya kamata mu jinjina ma Allah cikin ayan ga mu kabbara mu ce Allahu akbar sai yace wa huwal aziz yace al ghafur har yau in ka tuba ya maka gafara Allahu akbar alladhi khalaqa al mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal aziz al ghafur ya khalici mutuwa da rayuwa ne ya jarraba mu ana mutuwan yana jarraba mu da mutuwan ana jarraba mu da rayuwan a kashe wani a rayar da wani a kashe wani a rayar da wani sai a gani da kai ya zamu yi mun gyara aiki kuma zamu gyara ba wallahi kun gani yonga daga rasuwan tanga babu shakka wani ya kama gyara aikin sa kenan yanzu wata ta ce kai tunda Hajiya Maryam ta rasu wallahi abinda nake barin bari barin sa hankali yau duba ka jifa bayan rasuwan tanga fa sai ana turo mana video gashi nan tana karanta sabbih isma rabbikal a'la sabbi isma rabbikal a'la tana fama ta karanta ina kallo sai kwalla ya cika ido na to yanzu ita ta rasu an gado ta tana karanta sabbi isma rabbikal a'la kai in ka rasu me zamu gona ma duniya zamu gona ma duniya ne randa ka zauna kana ce wani ka ci ubanka ka ci ba abanka wani ai kaza wani muna da asirinka haka za yi yanda kaga an gwada nan Hajiya Maryam haka za mu fito da naka Allahu akbar yanzu tana karanta Qur'ani ko kuma ba wallahi lokacin da tayi ne ta san akwai rayuwa kuma Hajiya Maryam lokacin da ta gama takaddunta ubangiji Allah tana ibada tace mai malam mun saka takaddu muna addu'a to tace malam komai ya fito komai ya duba tana murna murnan nan ta bar kasan Ghana ta kwashe yaranta suka je kasan England ana an je yanzu shekarunta nan shekarun jin dadi kenan shekarun rayuwa kenan mijinta ma yanzu yake morewa da ita domin yanzu nan hankalin ya zo sosai problem da take bashi jiyan nan ba a samu wannan yanzu problem nan ta cika sosai hankali ya komo ta nasu ta je kasan England rayuwa ya kwanta kai England ma aka tuma kuma aka je kasan Jama za a ci gaba da rayuwa Allah ya ce a'a malaika mutuwa je ka doki ran Allahu akbar rayuwa ya kwanta mata fa shi yasa kai ma ka duba lokacin da rayuwa ya kwanta maka nan Allah ya gaya maka ne da rayuwa ya kwanta mata na doki ran tannan kai ma na iya bari lokacin da kake cikin jin dadi ka tashi za ka yi miƙa shi malaika mutuwa ce malam gani nan yau ka bude Facebook kunka zaka fara diban albarka zaka fara zage zage she malaika mutuwa ya kulle maka lafiya she ce gani malaika wata nazo daukanka video sun da kai dubba ci da na cin mutuncin mutane she kaga an fara fitowa da shi an fara fitowa da shi domin an fito da ita tana karanta sabbih isma rabbikal a'la yau na ga wani ya fito da wani video Ali Jabir na karatu limami harami yana karatu she sikan jikina duka ya tashi domin Ali Jabir ya kai da yayi Allahu akbar kasan makka gaba da yana tashi saya Allahu akbar domin speaker nabi ko ina Ali Jabir ya mutu kusan shekara 20 kenan fa yau ana buga karatun nan fa Ali Jabir na samun lada to yanzu kan tambaye kanka abinda kake yi za zo ana bugawa kana samun lada ne ko za ta bugawa ne ana zubra maka ana rubuta maka laifi alladhi khalaqal mauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-aziz shine buwayen sarki al-ghalibu al-qahiru al-aziz ya iya daukanka lokacin da ya ga dama ya iya fidda ranka lokacin da ya ga dama ya fidda ranka ba da shawaran ka ba ya fidda ranka lokacin da kake cikin jin dadi lokacin da baka cikin jin dadi kai ka shirya baka shirya ba Allah ya ce ni ne aziz ina ga dama damkar ran nake yi amma kuma ina da wani sifa guda ghafur in kai tuba na yafi in kai tuba na yafi bayan Allah mu duba sifofin mutuwan da aka yi ta mutu yonga
kan taso in zo an ce min mutane bakwai suka mutu ana mutuwa turai ana mutuwa kasan Africa ana mutuwa ana mutuwa sifofin mutuwan nan yanda ai Allah ke deban mu yake deban mu dewa dewan nan yana so ya gaya muna ne mu gane cewa in yana son ya tafiyar da mu duka cikin lokaci guda ya iya tafiyar da mu Allahu akbar kullu man 'alayha fan ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان دكا وان أبندك كان دورون كسالة فان يا وجه تفيا كاري ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام أي أبنججنك كرون زي سورة وان أكي تتفيا دمتاني كل من على الأرض من إنس وجن ودواب وسائر المخلوقات يفنى ويموت ويبيد ويبقى الحي الذي لا يموت شكري شكري أن يكن دسافيكم والله كماشي أو أدوا كيبا كما ماكي يا إيقو بير سافي تفيد متاني دبو شكن كماشي والله سوكيني مع الله yanzu kun ga ina maganan ga Allah ya banni ne ya bani dama kai ma kana sauraron Allah ya barka ne ya baka dama wallahi amma war mutuwa kowa ya dandani mutuwa ba wanda zai saura amma kaga yanzu aka tara su mu muna rayu ko to yanzu zaman da nake yin ga an bani opportunity ne an ja kunni na da mutuwar Maryam kai ma an ja kunnin ki ne da mutuwar Maryam kuma an ja kunnin ku ne da mutuwar Hajjia Bikin ya so a gaya muna kama ta tafi to tunda ta tafin nan wasannin da kuke cikin nan ku farka ku dawo rakiyan wannan wasannin ku koma zuwa ga Allah ku tuba ya so in yafe muku in zan karbi rayukanku in karbi rayukanku kuna mu'minai mutanen kirki ki so opportunity ne amma mutuwa dai Allah ya gaya muna kullu nafsin dha'iqatul maut kowace rai dha'iqa duba Allah bai ce kullu nafsin ya mutu bo كل نفس تموت على بفكرة ذائقة تدندني كدندني متوى تذوق وأذوق ويذوقون ونذوق جميعا أندندني دوا دوا ديازو ديازو كامن تاد كومي دا ملائكة متوى يا شكو شكك كفار زفا كفار زفا لوكا شين فوننكا يا باتا فونكا كيبا باتا ايباد كيبا باتا فيسبوك كيبا باتا واتساب كيبا ملائكة متوى shi kake kallo wa kenan shi ce ni ne malaikan mutuwa lafiya yace naka ya kare da zan je yin program yace last program kenan baka yi kuma ana maka magana kana girman kai ana ce maka ka ji tsoron Allah lokacin kake kankantara wa idha qina lahu taqillah akhazatul izzatu bil ith fa asbu jahannam ولا بئس المهاد دي سورون الله دي سورون الله ابين دا كاكي بي دا كيو لوكاتي يكي غيرمان كاي اي والله دا مواكي ان غاني الله يتي فحسبه جهنم جهنم يا ايشيش تير دا ونان شيبيدا الله كاريو باكي دايا امين دبا واني مالن كاجي والله يا باكو ماماكي شي الله يا نونا منا كراما an iya malami na zaune kan Facebook kun ga yana wa'azi live Allah zai fidda ransa wani na zaune kan Facebook live yana cin mutunci za fidda ransa muna kallo gashi ana akama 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 za kallo za za Allah zai record mutuwan shi ne ba mu wani dai wannan cikin cin abinci yayi loma zai sake loma wani yayi kabbara yana cikin suratul fatiha zai mutu wani zai cikin ruku'u zai mutu wani cikin sujjada zai mutu wani ya shiga mota wata bawun Allah ta doki mota daga nan za ta tafi kasan Najeriya an kai Kaduna a sauka tana zaune kan seat malaika mutuwa ya fi daranta Allahu akbar wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah Allah ya ce in kuna neman abin da za ku ji tsoro to ku ji tsoro ranan da da mai da ku wa zai mai da ku malaika ranan da zan aika malaika mutuwa ya dauko ranku ya komo da shi zuwa gare ni Allah wannan ranan ne yana da ban tsoro don Allah ranan mutuwa yana da ban tsoro ko bai da ban tsoro ba shi an gaya mu da ranan mutuwa na da ban tsoro
akwai abin nan cikin mota. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ranan da za a maida ku, za ta maida ku, za ta maida ku. Turja'una fi'lul mudari' yufidu at-tajaddud wal hudud. Turja'una fihi ila Allah. Kai bai Allah ka jiwo yau ga ba mu aka maida mu bo wata aka maida ita ma mu firgita. Zuwan mutuwan Hajiya Maryam ya firgitar da mu. Mutuwan kakana Hajiya Anti ya firgitar da ni. Mutuwan bayin Allah ga gashi nan mun je makabarta mu muna saifa. Mu muna saye muna biso. Sa'annan wanga bauyan Allah Hajiya Asiya ita ma ana bisa ta. Sannan muna kallon kuma sabon rami kuma ana tonewa. Kowa ya firgita don Allah in mutuwan wani ya firgitar da kai. In kallon gawa ya firgitar da kai ina ga ranan da kai zaka mutu. Ana iya wani ya fadi kurun ka ji tsoro. Ana iya a nuna maka fatan wani hannu ya balle ce baka tsoro ka firgita wani abin ma baka ka kallo ya baka tsoro. To ina ga ranan da kai mala'ika mutuwa zai fi da ranka. Shi sallah ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Abin da sallah ce mu ji tsoron wannan ranan nan ya zo muna cikin yanayi daban-daban. Wannan ranan nan in dai zo muna baka sanin halin da kake ciki dai zo maka. Shin kuma wani na iya ya kama karuwa yana kwance kanta mala'ika mutuwa zai fi da rai. Yana da masoro ko bai da masoro. Wani ya kafa giya ya kurba daya zai kurba na biyu mala'ika mutuwa zai fi da ransa. Wani ya je sata mala'ika mutuwa zai fi da ransa. Bayan Allah wani ya tara kudin gwamnati ya sata ya tara zai ci mala'ika mutuwa zai fi da ransa. Don Allah bayan Allah zan tambaye ku yana da ban soro ko bai da ban soro. Ana iya a fasa dakin hotel a fito da mutum lafiya shace ya zo da farka ya mutu ciki. Don Allah yana da ban soro ko bai da ban soro. Abin da yasa yake da ban soro baka san halin da mala'ika mutuwa zai zo ciki ba. Shi yasa Allah da kansa yace wattaqu yawma ku ji tsoron wannan ranan nan. Wannan rana ne ya ranan yake ba sani ba. Yaushe ne da rana ne da safe ne yau ne gobe gane ne a shantirijin ne. Ababu ne cikin dakinka ne ba cikin dakinka bane cikin kana cikin sallah ne ko kana azumi ne ko kana kan Facebook kana lalata ne ko kana wasu abubuwa ne mala'ikan mutuwan da yazo baka sani ba shi dai yana da ban soro. Allahu akbar. Duba kun ji kun san me yasa yake da ban soro. Yana da ban soro saboda ka iya ka tara kudi ka sai fili kai gini ka shirye gidin ga gini malam kai sakai hawa ɗaya kai hawa na biyu aka sa POP aka sa tiles aka zo aka sa air condition aka zo aka sa jacuzzi aka shirya aka gyara kayan alatu daban-daban aka sa security camera da komi gida ne har kana alfahari kana Allah Allah ka kai mutane ana ce kai ana ji kai kokari kai sarki wai sarki kai kokari ka shiga kana jiran da safi ka tashi kana shiga ka kwanta mala'ika mutuwa ce gani nan nazo gidan nan na gidan ga duka ce duka ba ruwa na shi sa manzo Allah ya ce akthiru min zikiri hadimil ladat akthiru min zikiri hadimil ladat manzo Allah ya ce ku yawaita tuntuni ku yawaita izina ku yawaita tunanin Ha zimi ladhat wanda ke rusa jin dadi ka tara dadi shi brother Dennis muna baka hankuri Allah kara maka hankuri yana kasan turaifa yana fama ya doki matansa ya kai don Allah daukan matansa da yaran sa ya kai turan nan ba ya kai su bane ya ji dadi ba ya kai su ina ji ranan da suka zo nan ya muri ya ji dadi hankalinsa ya kwanta ga mata duma wallahi ba namiji kaman wanda ke iya daukar iyalinsa ya kawo kusa da shi namiji kenan ya kawo su cikin zufansa yayi zufa ya tara ya kawo su yanzu zai ji dadi da ita mala'ika mutuwa ya duke ta shi sa manzo Allah ya ce akthiru min zikiri hadimil ladhat an rusa masa jin dadi ko ba rusa ba waye rusa ya iya question Allah no way la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun ba wanda isa ya tambaye shi kan abin da yake aikatawa sai dai mu ake tambaya ya iya ce Allah ya kai haka nan no you cannot blaspheme aka iyawa tambayan Allah ma wannan kuskure ne shi ma wani babi ne daga babi wanda yake na babban laifi
shi dai kurun ganin wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un allahumma ajirna fi musibatina wa khulufna khairan min ya samu na mika ta'ziya mu zuwa gaba da Dennis annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam na ba mu labari cikin hadisin da abu hurairah yayyato yace akthiru min dhikri hadimil ladzat hadimil ladzat ka tara kudi ka tara kudi ka tara kudi malaika mutuwa zai doke ka ya bar kudin wayansu su gaji ka gina gida malaika mutuwa ya doke ka wayansu su zo su gaji wannan kudin nan wani bayan Allah ina jin shekara uku kenan da ya rasu she gashi nan an shigo office nace lafiya suka ce malam mu da ango ne muna tare da ango mu da ango fa muna tare muna kai kawo yace bari ya shiga ya kwanta an daura aure ranan lahadi an daura aure ranan lahadi bayan sallar azfar ya shiga daki ya kwanta ya huta za kawo masa amarya bayan sallar isha wannan ranan nan ranan da zai cika rabin addinin sa kenan wannan ranan nan zai ji dadin alalin sa wannan ranan nan zai more wanda no one unquestionable ba wanda zai question sa ya sa kaya an yi buki an yi komi ya je ya kwanta kan gado yana jiran amarya ta zo malaika mutuwa zai fi daransa Allah an rusa jin dadi ko ba rusa jin dadi ba wani ya how play zashi America plane nan ya blast daga sama an rusa jin dadi ko ba rusa jin dadi ba wani ya how ship ko wani ya how boat zashi yaje yana kallon ga Italy fitilu Italy yana kallo she malaika mutuwa ya kama pap ya fasa ya nusar da su an rusa jin dadi ko ba rusa jin dadi ba akthiru min dhikri hadimil ladhat innal baqa ala qaid al haya fursatun lil muslim wallahi yanzu haka tunda muna zaune ban mutu ba is an opportunity me da daren ga kai wasa roki gafara ko menene wallahi ba ko menene Allah ya yafi ko menene iko kari in kai mai hasada ne ce Allah fi da hasada zuciyana in kai mai girman kai ne ce Allah na yufi na Allah na tuba ka fitar in kai mushriki ne dan bid'a in ka ci mutuncin wani ne in kai roki gafara ka tuba ubangiji Allah ya yafe maka Allah ce aziz sanne ka rame al-ghafur ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari cikin suratul munafiqun ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum ولا اولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فاولئك هم الخاسرون وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت فيقول ربي لولا اخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ya ku wa'anda kai imani kar ku bari amwalukum dukiyoyinku dukiya aziki sa'annan kuma da iyanku su wofin tadda ku game da barin ambaton Allah wani da ya samu abin duniya she manta da Allah ba wani ba ruwan da Allah fa yanzu haka ana bayani Allah wani ba ta Allah yake ba sam to shine Allah ke muna kashedi yace duba dukiyoyin nan da wayannan yaran nan da matan nan duk bakin ni na ba ku fa ka ku bar abin da ni na ba ku ya shagalantar da ku ya wofintar da ku ya gafalantar da ku game da barin ambaton ni Allah ku ringa tunawa da ni kuna jin tsoro na kuna aikata abin da nike so sa'annan kuna barin wanda ba na so in ba ku wanda yayi haka nan ya bar lamarin duniya ya shagalantar da shi bai ambaci Allah ba bai abin da ya kamata ma Allah ce ba khasararre kamar shi kai baka damu da baton sallah ba duk abin da ake yin lamarin addini ka rena in kun lura ma ba abin da aka fi renawa kamar lamarin addini
lamarin da'awa lamarin sallah wani ma na ganin ku kauyawa ne ba ku sabi da kuke ciki ba she an shiga ana wani batun lamarin duniya ana wani batun arnanci ada ada arna an hada baki ana abubuwa wannan ne wayewa she arena lamarin addini arena lamarin ibada alim arena lamarin Allah Allah ya ce bari a gaya maka kai da kake gani we are the losers no you are the big stupid fool loser kai ne babban loser lafiya domin karshen lamarin na hannu Allah yake Allah nan kuma abin da yafi so ne abin da ke burge Allah shine ibada kai kuma ka bar shi ka kama hanyar shedan kuma kiyamar nawa ne na Allah ne shi yasa kai hasaran duniya da lahira sai Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum ku ciyar cikin abin nan ne ba ku azikin da na baku nan ku ciyar min qabili an yati ahadakumul maut azikin da na baku nan turai da kuka je kudin da kuke samu nan ku ciyar gana kudin da kuke samu ku ciyar duk inda kake abinda Allah ya baka ciyar ka fidda wani abu ka bayar lokacin da nake so yi nazarin wanga aya wallahi shine na tuna da Hajjiya Maryam fikin zan ga muku wani abinda kai na da nake ce muku za a daura wani aure wata bawuyan Allah bata da nasawa ya kamata mu mata kariya haka take kira na tana ce malam dan aiko kaya aje a karbi malam na turo abu kaza aje a karbi duba aiki mun daura auren yanzu an gunna ne yana morewa da matan shi Hajjiya fikin Hajjiya Maryam ita ta turo mu nazarwa ta kawo su blender ta kawo ta bamu duka baki daya ashe mutuwa na jiranta kuma lokacin duka bata jin dadi wo kuma abin da ya burge ni kai Allah ya ji kanki amin Allah ya ji kanki amin she ta buga mi tace malam gani kwance asibiti banyan tashi inje ko ina kama da ina son a nuna mi yanda ake taimama saboda in yi taimama inda nake kwance gan ci gaba da sallah naje naga Usman Abdul Latif ko yayinta kuma ta nemi a mata bayani she na kawo mata na samu mata wani video karami wanda malumman mu suka yi daga Saudiya domin hospital Saudiya duka dakin da baka yi ka tashi kai sallah sun kawo wani kasa turbaya kadan sun aje sha gwada maka sifofi yanda zaka yi taimama ka ci gaba da sallah da na bata ta duba ta gani she was so impressed she ta yi kabbara tace Allahu akbar ashe wurin nan duka tana kwance kan gado mutuwa ne za ta mutu ya kare wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut do Allah yanzu abinda ta ciyar nan shi zai bi ta ko wanda ya saura zan wanta da yanzu ya sauran nan yana da wani amfani abun wanda ya bari nan ta bari duka baki da na duniya yanzu bai da wani amfani ko don Allah me ke da amfani cikin azumi duk abinda ta ciyar nan ranar mutuwanta ta ganshi Allahu akbar shi Allah zai ta nuna mata kin ba wata kaza kin bani kaza wata kaza za ta yi aure ba ta da shi kin taimaka mata ki kaza ka Allah sa an nuna mata dan me Allah ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil ayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un ranan mutuwa duk abin da kuke ciyar shi Allah ya nuna mana to Allah ka sa mu yi don Allah ne amin mutuwa da kuke ganin ga wallahi tallahi billahi alazim ya zo muku kwa ranan da Allah zai fara bayanin mutuwa shin da ya tinkari manzon Allah cikin al'umman ga yace da annabi Muhammad innaka mayitu wa innahum mayitun ثُمَّ إِنَّكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عِندَ رَبِّكُمْ تَخْتَصِمُونَ الله كما يجي مسا ونوري وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون يكما تشي كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة
wa ilayna turja'un. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu ka mutu sun mutu. In dai an ce da manzo Allah ya mutu, ni da kai me muke jira? Ashe yawan ibadanka, yawan zaman ka mutumin kirki, har ka zama ba annabi ka zama manzo, baka kubcewa mu mutuwa. Ashe in dai ba annabi da manzo da salihan bayi ba su kubcewa mu mutuwa, mushriki dan bid'a az-zalimi ya kubce, fasiki ya kubce. Sai Allah ya ce innaka mayitun wa innahum mayitun. Sun mutu, ka mutu. Gaddaman da kuke yi ni ne ke kan gaskiya, ni ke kan gaskiya. Kun zo gaban Ubangiji, inda rabbikum takhtasimun, wurin Allah zai hukunci tsakaninku. Allahu akbar. Saboda ga mutuwa muke muku bayani, muke gaya muku. Duma wallahi tallahi billahi alazim, ka kama aqidan ahli sunna, in baka ranar mutuwa shi kai da nasani. تأهب للذي لا بد منه، تأهب للذي لا بد منه، فإن الموت ميعاد العباد. تأهب للذي لا بد منه. شرياك يتاندي كزونا كتيوان كأكنا مكانك لكفني كنا تنا مكانك متوى للذي لا بد منه. دم باب شك أقولش يا فارو سبيد كاغا متوى ميعاد العباد الكوليني كم بايدو كباجي yanzu aka akwai ranar mutuwa na ya kan ya kai shuru da ya kai na ho ya kare ba wani magana tafiya kenan magana ya kare al-mautu ya ibadallah amrun kubbar lamari ne mai girma wallahi wa ka'sun bainan nasi tudaru tasuku ilayhi yadul aqdari ويخرج بصاحبه إما إلى الجنة وإما إلى النار. الله أكبر. لما ديني مجرما سننكاس بين الناس تدار رويشاني بين الناس تدار ذات با متاني إيه باين دايا يو ذا أباني غوبي أباك جيبي ينزو يو شكران جيا دا جيا كو يو أمبا إتا حجيا مريم كو يو أمبا حجيا أنتي sannan da wayanda aka baba sun sha to sai gobe ni za ba in sha ka'sun bainan nas daru kunga wannan mutuwan nan yakhruju bi sahibihi imma ila aljannati wa imma ila annar ranan da mutuwan da fidda kai duniya zai kai ka wuri biyu ne dayan biyu ka je guda wallahi ranan da malaikan mutuwa yazo zai kai ka wuri biyu ne wuri biyun nan guda ne ka guda ka samu guda gudun ma na samu guda imma ila aljannati wa imma ila annari shi sa duk wanda suka mutu yau duk wanda suka mutu yau an kai su zuwa ga dayan biyu imma aljanna ko huta shi sa muna roƙon Allah duk mamatan mu yau Allah ya sa an bude musu kofofin gidan aljanna ne amin kuma duba ranan mutuwan nan wurin mutuwan nan da malaikan mutuwan ya zo yana zuwa kallonka da zai yi zaka gane kai dan gidan aljanna ne kan da zai zaka gane kai damdan wuta ne duba da ya sauko ko kuma a'a gabanin shi ya sauko a'wanu malakul maut wanda yake mataimakan sa zuwan da da su yi da nasuwan da suke zuwa da yanda suke maka fira ke nuna kai mutumin kirki ne she kaga malam a'a da sun sauko suna ana murmushi ruwa she ai ba ruwa malam ruwa ya kare to abinci fa abinci ya kare ban yayi huci shi ce ai iskan ka ya kare to da ina son jiki na yayi nauyi ina son taka shi ce tafiyan ka ya kare to hannu na fa shi ba kai ka daga hannu ya kare magana fa su ce maganan ka ma ya kare kama samu hankuri in ka bar nan ga aljanna zaka Allahu akbar tatanazzalu alaihimul malaika Allah ta khafu wala tahzanu shi sa suna kwance kan gadon mutuwan nan wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun shi kaga ana ce mata kwance kake samu damuwa kin zo jaman kin zo ki samu ki rayuwanki Allah bai kaddara kin samu ki more yanda wayansu suka more shekara 20 shekara 10 amma kin ga ke daga kan gadon kin ga aljanna ke da don Allah da wannan da jimawa jama wannan fi shi yasa zai yi yanzu haka muke cikin damuwa amma tana cikin kwanciyar hankali Allah ya sa haka nan
وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. كنا كنتي كدامو كون بما كورونا يا ساميكا كنا كنتي زاكا موتو تفيا كينا شاشي تفيا كينا وتن كورونا غزاشي شاشي ازاشي دكاي كينا أما كاكا دامو دا كورونا وحالنكا يا كاري مو ملايكون غا ملايكون رحمة كينا مكسنكو ملايكا متوى نازوا ملايكا متوى ندكنشي إن يا كامران نزي فتر الله يسا ita hajiya Maryam da sauran mamatan mu duk baki da mala'ika mutuwa ya musu haka na amin bayan zai fidda ran nan in ya kama ran nan yana fidda ran she kaga yana musu wani magana kai Allah ka samu ne wanga magana amin ya ayyatuhan nafsul mutma'inna ya ayyatuhan nafsul mutma'inna ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. والله كن قوانا رانا فدا وانقران دين ملايكا متوازي يا في جدة دين شيء يا في زمان دنيا شكرا ثلاثة يا أيتها النفس المطمئنة يا كيري وندك مطمئنة كاكا ما شامو مكا بياني با نصص أي اطمأنت بالله الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الله أكبر. Ba ta samun nasuwa shi haka ana karanta Qur'ani. Bai samun nasuwa shi in yana azumi. Cikin dare zai tashi Allahu Akbar yana sallan dare. In an ce Allah, Allah, Allah in an kunna irin wanga Facebook live din da yaji innal hamdalillah shi kasa zama zashi yana kallo. Mutma'inna. Shi kaga malaika mutuwa fa. Malaika mutuwa dake da ban surunga. Shi kaga yana ce miki irji'i إلى ربك راضية مرضية أي كوما زواغا أبنجيجي واندي كاوكي دنيا الله وريش زاكي كوما راضية يردد مرضية أبين يردى شيئتي لا إله إلا الله فادخلي في عبادي مالو ماسكو تشي دقنا مغانا ألاني شاء الله يتي كي وانغرانا شيئتي كمباينا Allah bayinka kaman ina kenan wadkhuli jannati daga nan aljanna kenan ke sa wani ranan da malaikan mutuwa zai sauko damon shi ya kare ke sa muke addu'a muna cewa Allah ya sa karshen wahalan kenan amin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata ranan hadisi yana cikin sahihain inda ke ga lokaci ya riga ya kai shi manzo Allah na zaune za a wuce da gawa za a wuce da jira'iza kaman da yau muka wuce sai manzo Allah yace mustari'un wa mustara'un minhu ai ne zaka manzo Allah na ga musu wanga gawan ga mustari'un ne ko kuma mustara'un minhu kai shi sai manzo Allah sallallahu yace kun ga gawan ga mustari'un aw mustara'un minhu gawan ga mustari'un ne ko mustara'un minhu ne shi sabbi suka ce ya rasulullah mal mustarihu wa mal mustarahu minhu mazalla me kike nufi da me kake nufi da mustarihu da mustarahu minhu mazalla yace al mustarihu al abdu alladhi yastarihu min nasbi dunya gawan da ake kira mustarih shine mu'minin gawa ko mu'minar gawa wanda yake ranan mutuwanta ta futa da wahalhalun duniya gaba daya yanzu duk wanda ke mata hasada bata futa ba wanda ke kishinta bata huta ba wanda ke zaginta bata huta ba eh wanda suke zama suna yi da ita bata huta ba wanda kuke yi da wanga bauyan Allah yau kun ji kunya wanda kuke hasadanta don ta hau file ta je England ta haifu yara mijinta ita da mijinta suna ne yanzu wata ya dame ta kwarai wannan abin nan kin ji kunya don yanzu ina take kuma ai wannan hasadan Shin manzo Allah yace duk wanda ya zauna duniya lafiya ya mutu mumini in za kai shi ramin kabarin sa ya huta da wahalan duniya Allahu
yanzu ba gashi ana ta rigima wani ya zagi wa wani ya zagi wa wani ya zagi wa in guda ya mutu ba ya huta ba ce sa in kai mutumin kirki ne da ka mutu duk zagi zage cin mutunci ka ci gadan ka mun maka kaza mun maka kaza ka gani mun wallahi mun bar baka fitowa mun yi kaza in ka mutu bai kare ba ka san mun zana na hikima ko to mu je kan mustara'u minhu mustara'u minhu wanda yake an huta game da barin sa lafiya domin da yazo no mutun na cikin damuwa wanga dai zo ya zage ni kenan wanga dai zo ya ci mutunci na kenan shi aka wayi gari assalamu alaikum alaikum sa wani fa ya mutu shaka ce alhamdulillah Allah na gode maka mustara'u minhu Allahu akbar ka mutu an huta duk wanda kake zagin ka mutu sun huta sai ka ji ah wani ya mutu mun huta Allah ya kiyaye ka mutu wani ya ce ya huta amin da ka mutu wani ya ce ya ka kare naka ka kare naka manzo Allah ya ce shikenan wanda yake al abdul fajir yastarihu minhu al ibadu wal biladu wash shajaru wad dawab da ya mutu she gari ya huta inji manzo Allah yastarihu minhu bayi duka yana mutuwa she su huta oh wani irin cin mutuncin shi wani ya taba sani kunya wani ya min kaza ya min kaza oh kai Allah na gode maka da ka tafiyar da gaban Allah she ka san garin tace Allah mutuwan wani na huta domin kullun sabo yake yi ciki na kan haka tunda ya mutu ni ma na huta sannan itatuwa tace Allah wanga kai kawun shi muna cikin damuwa mutuwan shi mun huta sannan dabbobi kuma suce Allah wani ya mutu yau mun huta shi yasa akwai wanda yau ya mutu dabbobi duka suka ce sun huta akwai wanda yau ya mutu itatuwa suka ce sun huta akwai wanda ya mutu inda yake zaune ma da kanshi yace Allah na gode domin inda yake zaman nan wurin nan Allah abin da yake yi ba ina so bane ha gashi nan lokaci ya riga kai ko annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam na bamu labari yace idha wudi'at li janazatu فاحتملها الرجال على اعناقهم فان كانت صالحه قالت قدموني قدموني وان كانت غير صالحه قالت لاهلها يا ويلها اين يذهبون بها اين يذهبون بها لا اله الا الله wanda suka mutu yau akwai wanda ke cewa ku kai ne ka ku bata lokaci akwai wanda ke cewa ina za ku da ni na za ku da ni za ku kai ni zuwa ga bala'i ku ba ku ji to Allah muna roƙonka Allah ka sa wanda suka mutu yau duka baki daya suna fadi suna gaya muna a kai mu saboda inda za ka kai mu na wurin jin dadi ne Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وانقى آية أبو داكينا وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرقون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين هاي لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله برون تكير وانقى آية فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم
صادقين وأجوا قورم كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق لا حول قوة إلا بالله إنا لله وإنا إليه راجعون والله كراتون نزهي ناشي قتن كراتون قباري أما أريد ومبن كيكو إنابا كوكا كرامي أوا قدا ندا يونا ينسي أوا قدا دا ناسي باي الله أسد السنة شيخ أسد السنة Allah ya kare ka yayin rayuwanka albarka amin ubangiji Allah ya waye yawaita irin ka a cikin tafiya aqidatu ahli sunnati wal jamaa amin kaga wayansu Allah wayansu malumma Allah ya musu baiwa ya musu hazaka wurin difa'i game da tafiya aqidatu ahli sunna akwai masu wa'azi yana kiyaye tafiyan sunna akwai duk wanda zai kawo dai kalubale shi ya tuma ya tare shi to asar sunna kenan Allahu akbar wanga shine ismun bi musamma don akwai wani ismun ne amma bai bila musamma shi yasa Sheikh Asadus Sunna da nan sun samu minti biyar in gwada da mutane wane ne Sheikh Asadus Sunna don ku fahimci shi yasa Sheikh Asadus Sunna wallahi nahnu fakhurun jiddan bik wallahi muna alfari sosai da kai Allah ya kiyaye ka amin Allah ya kiyaye muna kai bayan Allah ranan juma'a da iko Allah mun fara sallan juma'a Allahu akbar to amma akwai kaida cikin 30 seconds zai bayanin kaida kaga na farko masallacin darul hadith mutane dai 100 zai sallan juma'a 100 bai wucewa insha Allah bai wucewa sam zamu fara sallan juma'a 1 o'clock 1:05 mun kulle masallaci inda ka zo masallaci tun daga gida zaka yi alwala ka zo domin ba abin alwala masallaci sa'annan in ka shigo cikin masallacin nan mun yi sawu-sawun nan malumma musu yi bayani Saudiya mu amince bayani za mu yi sawu-sawun nan ya kamata in zaka shigo na farko wangan bashi kaga wan in bashi baka shiga masallacin mu Allahu akbar eh nose mask in bashi baka shiga wanga kun ganshi baka shiga baka kaka zo ka ce kamar kun sanni ni ne wani kowa wani ne kuma wanga bayani ina yi ne don wa'an darul hadis don yan yan baya su an sauki ni a tare su amma wanda yan darul hadis yayi da gangan yayi late she yazo yana ba da tsoro ni ba wallahi ba bude maka na rinse da ubangiji Allah da ya halice ni ba bude maka Allahu akbar domin in an kulle masallacin mu kai baka iya ka bude zaka je ma kana cewa kadan kai ne suka gani an kulle masallacin su babu bi da kai mu jimma kurjin mu ciwo wangan bashi baka shiga sannan indai kana so mu yi sallan juma'a da kai ka zo da dadumanka kun ga duka ka'idodi ne da gwamnati ya ajiye muna kuma mun amince Allahu akbar domin dalilin amince wannan ba problem aku fado bane abubuwan da ke faru ga inda duk aku fado ne wallahi ka samu ga problem sam ya zama dole ne an yi nazarin ciwon nan aka gano ga abubuwa yanzu zamu ga mu 100 zamu ga muri guda waye sani 100 nan wani na da wannan ciwon kaga ya zama dole shi ne bamu da abin da zamu yi da mu yi wanga duka mun kare shi mun ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel la haula lana wala quwwata illa billah shi sa 100 din nan daidai 100 kuma in nace 100 din nan in ni na karu kenan 100 Allahu akbar ladan ya karu 100 Mal Abdul Latif da ku dukan ga muna ciki shi sa in mu da muke cikin masallacin nan mu wani 20 ne shi sa 8 yake nan shi sa na gama ku da Allah da tawon mu ku zo da sauri kaka zo ka ce ba wuyan she kaga wai mallam da sai mu wanda tijo kun rashin kunya ni ban bi da kai domin wangalamarin an doki an sa hannun sojoji ne ba polisai ba an sa sojoji sannan akwai app ina kuma magana da nake fada ga ba ina ga ma ni kade ba ina ga ma sauran limaman nan wanda suke gani kai a hau mu mun wuce 100 ya baka mamaki wallahi ai maganin ka sai sa hanyar da zamu bi mu ci gaba da juma'a muna samu muna yi kullum mun yi shi amma ba mu bi da zangonci shine me a buge kaida a wuce ba mu bi gari ne yana da kaidodi tunda bai saba ba mu kuma ahlus sunna wal jamaa muna kan wannan kaidodi insha Allah sai sa yanda zamu yi sallar mu kenan in ka zo ka wanke hannunka
in ka wanke hannunka ka kare face mask nan nanan in ka shiga sawun nan da ka je ka saya haka zamu buguye mu buye 100 mun fara khutuban nan 1 kan 130 na kare khutuba kan a ce za buga 140 duka mun sauko da mun sauko ba gaishe gaishe da ya yi no shaka ga ana ce maka mallan tashi sha wuce da an wuce sha kulle masallaci ya kare Allahu akbar office nan ba shigowa gaishe kowa mun na yafe maka kai ma ka yafe mini mu ta tafiya kadan kadan har ubangiji Allah ya kawo muna sauki wanga shikenan sannan kuma kan ka shigo akwai wani bindiga za ta buga maka pop corona gun to bindigan nan shi bindigan nan 1000 kana series muna da guda muna neman bindiga guda uku wani ya sai muna guda ana kawo kun gan shi wanga bindigan ga yana kunne ko sai saka za maka shi da an buga maka nawa kenan o yana nisa ko ta wurin oi 34.1 ina da lafiya kenan Allahu akbar wanga 1000 Ghana cedis da kyar muka je muka samu shi muna neman guda biyu ko uku mu kara mu ba su Salim scouts din Dubai kidaya sai sana gama ku da Allah wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut kaga pikin ta daura mota aure yanzu tana lahira ko kisa wade sai muna 1000 series na gama ku da Allah ku sai muna 1000 series sannan Veronica Bucket da mun raba duka shi sa muna neman ko mu sai kaman guda biyar shi ma kowane guda 1000 shi ma kowane guda 150 Ghana series da komi packaging na na gama ku da Allah wanga abin da nake so kenan cikin wanga lokacin shi sa na gama ku da Allah ya sarduba mutaninka wade sai muna guda 1000 Ghana series muka samu biyar ko nawa ne mu samu ka gane ko ko nawa ne mu samu barin buga maka firi ne barin wanga 10 minutes kenan na sai 10 minutes wurin kake ta shikenan Allah saka mai da alkhairi kuma Allah mai rayuwanka albarka alfaridu Allah ya kiyaye ku bai Allah wanga 1000 Ghana series ina rukunku na gama ku da Allah 1000 Ghana series mu da kanmu muka sayo mu da kanmu muka yi kun ga daru haje muka yi rufar muka yi tashi tashi muka sayi yanzu muna neman guda biyar guda biyar nan scouts nan da su rika sannan ranar juma'a nan zamu aje coupon daidai nawa 100 ko Salim daidai 100 sai sa da kashi sha baka in da ka shiga kuma ka zana sunanka da number ka da sunan da number gidanka saboda in an samu masala a san inda kake Allahu akbar Allahu akbar in kuma muka buga maka jikinka yayi zafi sai mu rufe ka da kwatanku Allahu akbar Asbunallahu wa ni'mal wakeel mata ku zauna gida kunji Allah muku albarka ya saka muku da alkhairi na gama ku da Allah ku zauna gida na wanga 1000 Ghana series 1000 nawa Ghana series ku daga hannunku zamu yi addu'a domin alkunutun nan mu kan yanzu kole yaushe mun yi Allahumma kfinahum bima shit Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim Allahumma shattit shamlahum wa farrik jam'ahum waj'al ba'sahum bainahum shadid Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim ya Allahu ya Rahman ya Rahim ya Azizu ya Ghaffaru ya Dhal Jalali wal Ikram ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir لنا فإنك أنت الغفور الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل بأسهم بينهم شديد اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم واجعل بأسهم بينهم شديد يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم عليك بهم جميعا اللهم عليك بهم جميعا فإنهم لا يعجزونك اللهم عليك بهم جميعا فإنهم لا يعجزونك اللهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك اللهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين اللهم صل وسلم على نبينا محمد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وإلى لقاء آخر والله تعالى أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته